a iya tunaninka da nazarinka da ka ƙure nazarinka me yake fara baka alamar rayuwarka ta fara canzawa? A iya tunaninka me? Idan kana rayuwa a cikin wannan ƙasar tamu a yanzu, idan kana so ka tantance wai shin ka ma fara ci gaba ko har yanzu kana a gurin da kake, abu biyu za ka yi la'akari da shi. Abokanan faɗanka waɗanda suka san ka ne, ba yi faɗa na a haɗa jiki da jiki a yi faɗa ba, a'a mutanen da haka kurin za ka ga suna kakkauce ma suna jin haushinka. Yanzu fa rayuwa ta sauya, ko da yake tun ma da a haka take. Maƙi na farko da za ka fara samu naka ne na jikinka. Ko dai ya zama ɗan gidanku ko kuma ya zama naka ne kana da relation da shi. Mutum na farko da zai fara maka bakin ciki dole ka san shi ya san asalinka. Mutum na farko da zai fara ba da kai in ma ya san garinku ko ya san iyayenka. So ka daina wahalar da kanka da tsammanin wai za ka samu maƙiyi a waje. Duk sanda kaga ka samu maƙiyi a waje ko mai hasada ko mai ƙin ka da wani abu, to ka yi kafuwar da dole ka samu ɗan hasada.